Jama'a masu ba mu hankali kowace ranar Juma'a da karfe 2 assalamu alaikum barkanku da warhaka barkanku da sake kasancewa tare da mu a zauren mu na Zance inda muke gabatar muku da muhimman abubuwan da suka faru ko za su faru a kasar Kamaru Afrika da fadin duniya da baki daya Jama'a yau zamu tattauna akan sakamakon zabe na zagaye na biyu a kasar Niger kusan cewa an fara yin zabe an zo an sake yin zagaye na biyu da duk rikicin da suke fiskanta a wannan sati zamu tattauna tare da bakin mu muna nan tare da wanda muka saba koyaye wace ko yaushe idan muka gayyato shi yana amsa mana wannan kira Abubakar Garba assalamu alaikum barka da kasancewa a zauren mu da Zance wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ina wa duk masu kallon mu a wannan rana mai girma ranar Juma'a a fadin duniya assalamu alaikum da fatan kuma suna nan lafiya madalla muna nan kaman da muka saba tare da malabaran bagobire assalamu alaikum barka da kasancewa zaurin mu na Zance rabiatu barka kuma muna yi wa masu kallon mu fatan alheri da fatan abubuwan da zamu tattauna zai gamsar da su musamman ma na wannan zabe da aka yi a kasar Niger ya kawo rikicin gaske ana nan ana ta kwane-kwanen gidajen mutane wanda kuma demokaratiya da ake tsammani a kasar Niger ya kan kama abun na nema ya rikici madalla to jama'a kafin mu shiga shirin namu ga rahoton da malabarai ya shirya mana shi mun dawo jama'a masu kallon mu barkanku da wannan lokaci barkanku kuma da kasancewa da mu a shashin Hausa ta gidan talabijin DBS a shirin mu na zauren Zance batun mu na yau zamu yi ne akan zaben shugaban kasa na Niger da aka je zagaye na biyu ɗan takara biyu ne za su gwamza a wannan zaben daga ciki akwai Muhammad Bazu da Muhammad Usman al'umar kasar da sun fito kwansu da kwarkwatan su domin su kada ƙuri'un su kungiyar zabe ta kasa ta tabbatar da cewa zaben ya shige lamin lafiya sai dai wata hatsari da jami'an zabe suka samu inda mutum bakwai suka rasa rayukansu ɗan takaran biyu Muhammad Usman da Muhammad Bazu dukkan su kowanne ya kada ƙuri'arsa a mazabarsa inda suke jiran sakamakon zaben bayan kidaya kungiyar zabe ta ci gaba na seni take yi kungiyar zaben a wata taro a jiya ta bayyana sakamakon zaben inda tace Muhammad Bazu shine ya lashe zaben da kashi 55 daga cikin 100 sai dan takara na jam'iyyar adawa Muhammad Usman yana da 44 daga cikin 100 wannan sakamakon ya tada hankalin yan jam'iyyun adawa na Muhammad Usman da kakakin jam'iyyan ya fito ya la'anci wannan zaben ya nuna cewa an yi magudi Wannan jawabin ya sa matasa sun fito titunan birnin Yamai a babban birnin tarayyar kasar Niger suna kona tayoyi a titunan dake birnin Yamai wanda ƴan sanda suka tashi harkan domin su magance wannan rikicin sai dai an samu kwanciyar hankali da yamma da komai ya dawo daidai a babban birnin tarayyar din ta Yamai farko kenan kasar Niger su shirya zabe kuma farar hula su ba da mulki a kasar Niger wannan ya sa demokradiya ta samu ci gaba a kasar wanda shi Muhammad Yusuf burinsa kenan ya mika mulki ga wata gwamnati ta farar hula muna yi ma kasar Niger fatan alheri da kuma fatan Allah ya kawo zaman lafiya a wannan kasa ta Niger wanda dukkan ƴan kasa ke buri ta tabbata ku huta lafiya sai wani lokaci Lai tabbatar da zaman lafiya Abubakar Garba an yi zabe a kasar Niger tsakanin ƴan takara biyu kamar da balabaran ya gabatar a rahoton shi Muhammad Usman da Muhammad Bazu kowanne ya kada kuri'arsa na neman shugabanci farko kenan a wannan kasa Niger farar hula su bada sakamako shin demokratiya ya samu ci gaba a wannan kasar Niger da demokratiya ya samu ci gaba a wannan kasa sai dai a ƙarshe an samu dan matsala haka to Allah ya kare amina kasan Niger kasa ce wanda take tsakankani tana tsakankanin Sahel tana kuma da inda suke inda baƙaƙe suka fi yawa
yayin mutane su gane ina ne a matsayin Niger na da frontier da su Algerie da Mauritania da shauransu dukkan nan kasashen fararen fatan nan to kin ga yadda aka yaba abinda demokrasin da Niger zai zama wato kaman aya ne ga shauran kasashen yadda jam'iyyar din mai tafiyar da kasa yanzu suka dauki mai farin fata suka dora shi akan shine ragaman shi zai ja musu tutan din jam'iyyar to kaga kin ga ainyi abinda da yawa ba su yi tsammani ba domin ba su da yawa akan shauran irin to amma shi jam'iyyar ta nuna cewa su zaman ya ce kira mane ne vivre ensemble zaman tare kada a kiyaye zancen fata kabilanci da bambanci to shi wannan jam'iyyar ta yi amfani da shi shi zaga suka saka Muhammad Bazoum haka to yanzu an yi zabe na farko wa'ansu jam'iyyun masu dan karfin domin mutane su gane shi jam'iyyar din ancien president wanda abin ne 96 ne ko 93 ne ya gane cewa jam'iyyun da suka ba wa Bazoum baya jam'iyyu ne wa'anda suna cikin guda biyar ko shida Artur na farko ya gane tukuna wannan ya yi kuskure gaskiya na yi masa daukan babban dattijo wanda ya san siyasa wanda ya tafiyar da kasa to a ƙarshe da shinansa ba da shinansa ba shi kaka mai porte parole din jam'iyyarsa shi ma ya fito ya nuna fara shi ya fara porte parole ne ya fara sannan shi porte parole ya fara ɗata abin shi kuma shi zo ya sake lalatawa gabaki ɗaya shi ya kawo wa'annan yaran ta ga suka fito kan titi suna zanga-zanga suna kone-konen tayoyi amma gaskiya da ba su da buzu haka nan ba da Niger na cikin ƙasa wanda duk wani wanda zai je zabe zai dauki misali da ƙasar Niger kwarai da gaske Allah ya taimake su kuma tun da yake yaran ma sun so mu ganowa abin ya lafa shi a jira wa'anda su ba da sakamakon zabe su tabbatar da abin da seni ta bayar kamar rezumin sauri suka yi seni ba ita ce ba ita bayar fada take ga abin da amma ba ita ce mai tabbatar da wanda ya ci zabe ba to kin ga duk wannan ina cikin abubuwan da ɗan siyasa suke kuskure mun kafin mu tafi zabe mun san yadda tsarin abin yake mun shina mun san cewa in aka je zabe ga mai fara bada resultant farko amma ba shine official ba yanzu da ko kotu ne za su zauna su tattace da irin korafin da mutane suka kawo da kuma irin korafin da organization wanda suka zo na la'akari da zaben aka kawo to shine yanzu su sun yi sauri ga abin da ya zo wa kana amma Allah ya sa na saki nana tawa an samu dan saukin abin ya lafa to shi a hakuri a jira sakamakon zaben da cour constitutionnel za su bayar amma ana mu ganin da muke nazari akai ba wani abu bare canju kamar yadda mutane suke tsammani ba domin wa'annan su riga sun mamaye kasa kwarai da gaske sun mamaye kasa kuma jam'iyyar mai tafiyar da kasa ne to tun da yake mai kasan ma mai wanda yake barin mulkin ma ya je masa campaign shi mu su yi hakuri ya zama na cewa shauran kasashen da suke cikin irin wannan transition din su dauki misali da kasan Niger Malabaran bayan kada kuri'an da aka yi rikici ya tashi inda masu goyon bayan Muhammad Usman suka mamaye tituna suna ta zanga-zanga da sauran shi to shin ba za ta taba yin zabe a Afrika ba samu irin rikici haka ba Arabiya to wannan zabe na kasar Niger zabe ne mai hatsarin gaske domin kada mu manta kasar Niger tana cikin yaki na Boko Haram wanda a koyaushe ake kawo mata hare-hare ta yankin Sahel wanda yakin ma na nema ya fi karfin kasashen wato shi Muhammad Usman da Muhammad Yusuf kai shi wanda yake kan mulki a da yayi tunani ya dauki dan yankin waɗanda ake rikicin wanda ƴan ta'adda suke ta bangaren su ya bashi shugaba ya tsayar da shi ya tsaya takara na shugabancin jam'iyyar su wannan babban hikima ne domin su ma su san cewa Niger kasar su ne za su iya daukan mulki za su iya shugabantan kasar Niger domin tunda aka fara Niger ɗan wannan bangaren ba su saba samun mulki ba haka to wannan ya sa da yawa sun yi farin ciki da haka to matsala inda aka samu wannan zabe bayan an kada ƙuri'a cikin limana
ba tare da wani matsaloli ba, ko da yake an samu mutum bakwai da a hatsari suka rasa rayukansu, to amma bai sa zaben duka waɗanda wakilai da aka turo daga kasashen waje suka kula da zabe sun nuna cewa akwai wani magudi ba, su sun nuna ce zabe ya shike lamin lafiya. To daga bada ainihi farkon sakamako da aka fara barawa, anan ne ɗan jam'iyyar Muhammad Usman suka fito suka fara nuna cewa an yi musu magudi. To anan rikici ya tashi, wannan rikicin kuma wato ba tare da su kansu sun auna rikicin ba, domin fitowa kai wannan irin maganganu shi ne ke sa sauran mabiyanka su fito su shiga rashin hankali. Nishar ƙasa ce, ƙaramar ƙasa ce, wato mutane ba su ƙware a kan maganar demokradiyya ba. To kin ga duk wannan yana kawo ruɗani. Ƙasashen Afirka a gaskiya maganar zaɓe har yanzu ba a ƙware ba. Ba a ƙware a ƙasashen Afirka ba, ko da yake ana magudin, to amma wato har yanzu babu ƙwarewa na maganar zaɓe na siyasa. Magana kaɗan sai ta da hankali a zo a shiga tashe-tashe, ana zanga-zanga, ana tashi hankali. A maimakon a ɗauki maganar a kai ta kotun ƙoli na masu zaɓe, a duba idan an yi zalunci a sake yin zaɓen a ɓangarori da aka ga cewa an yi magudin, to duk ba a wannan sai a fito a yi magana. Ko da shi shugaban Muhammad Usman ya fito ya nuna cewa zai kai ƙara kotu, to ana jira. Abubakar Garba, shugaban kungiyar zaɓe na ƙasa Sani, ta bayyana cewa an kai wa, kamar da labaran ya faɗa, ma ma'aikatansu bakwai hari inda suka rasa rayukansu. Me yasa Afirka ba za a yi zaɓe a gama lafiya ba? A rashin tsari ne ko kuma me, kamar da labaran ya bayyana a ɗan bayanin da ya yi mana? Ba rashin tsari ba ne, rashin ilmanta ne. Da kuma kin san shi wannan abin da ba sabon abu ba ne. Shi zancen demokrasiya ba mu tafiye da ita yadda take a kunshi ba, ba mu tafiye da ita kuma ba mu samu iliminta ba. Da rana tsaka gagau kasashen Afirka suka shiga, waɗansu yawancinsu suka shiga sha'anin demokrasi. Shi yasa kika ga kowane ɗan jam'iyya shi ce gwamnatin da yake tafiyar da ƙasa ta yi takardar zaɓe kamar yadda take so. To kun san inda an ilmantu shi a haƙuri da irin abin da ya fice assembly ya zama luwa. In kuka yadda wannan luwan ɗin, to ba za a samu tashin hankali. To shi izaji ya ganin duk ƙasashenmu kafin ma a gama zaɓe sai ki ji shugaban jam'iyya ko kuma wanda ya je takarar jam'iyya ya cewa bai yadda da zaɓen nan ba. To kin ga abu ya ɓaci, domin dole ne ba mu ba ƙasashenmu a sake zama a muna da masu ilimi, amma in kika gun sai masu tada wannan tarzoman masu ilimi ne, kuma waɗansu jurist ne, don shi sa'anin zaɓe, kundin zaɓe da shorin kundin tafiyar ƙasa sha'anin masu wanda suka san law, suka san suna da wannan shinan. Amma shi jiga mutum ya zo zahiran ya ce bai yadda ba, to shi sai tuka ƙasashenmu mu daure mu yi haƙuri, domin ko irin wannan irin abubuwa hakan nan ba gaba muke yi ba, baya muke yi, kuma ba ma fifita ƙasashenmu. Shi mu yi haƙuri in abu aka zo, kada mu nemi tura yara kan titi, domin tura yara kan titi a nan ɓarayi masu mugayen duk wanda yake da abin yi manufansa da bai da kyau a lokacin yake, ana fashe-fashe, ana ƙone-ƙone, ana kashe babu waɗansu rayukan ɗin, kamar yadda wannan da suka samu hatsarin nan in jiga bincika sha'anin ɗan awari ɗan Boko Haram ne, domin mai isa suna zuwa ne aka saka musu nakiya yadda suka bayar rahoton da suka bayar. To kin ga su wannan shi a ce yau dai kawai Allah ji kansu. Amma shi sha'anin demokrasi, don Allah mu daure ƙasashenmu Afirka mu fara jituwa. In muka jito da yadda abu zai tafi, to shi mu haƙuri, domin duk wannan zaben da kika gani kafin a je wannan zaben da akwai abin da ake kira kundin da suke sa hannu cewa
mai bada sakamako kotu ne kware kuma shi abin da ko duk abin da kotu ta yanke ya zama na luwa akan kowa ba to shi kiga kafin ba a bar makotun ta zauna ba kinga zo ne irin fitina ta shi ko da yake mun gode wa Allah abin ya dan lafa ka ya dan lafa haka to shi ta shi demokrasiyar mu ina roko a koma domin ina zan ina she mu bar demokrasiyar mu na tafiya zancen fata zancen addini zancen iri to kinga ba shi da kyau demokrasiyar bai son wannan jigan duk a hade ake ya abinda kake so abinda zaka yi wa al'umma shine zai sa al'umma su baka ƙuri'an ka ƙuri'an da gaske ƙuri'an su kai to she mu daure mu tafiya da kasashen mu a cikin lumana da kuma kwanciyar hankali da neman cewa me zamu bar wa masu zuwa ƙuri'an da gaske in muka ci muna ta kone-kone masu zuwa ma ƙasa kone za su samu to Allah ya taimake mu dai mu gane me demokrasiya demokrasiya zaman girma da arziki ne zaman jituwa ne zaman hada kai ne ai abin da zai taimaka wa ƙasa ko wani abu hakan nan shine mafi alherin ba za mu zama na da hangan waje ɗaya ba domin kowa na da irin program politik ɗinsa kwarai da gaske domin ba mu ce za mu yi koyi da su waɗannan masu fararen ta fata turawa domin su ma suna samun matsala a zaɓinsu kwanakin baya ya shige abin da ba mu tuna ba a Amerika aka ga abin da ya shige nan ai wannan ma ba mu karatu ne eh kin san wannan abin da yayi wakana a America menene a ciki shi sa muke gaya mutane a kasashen mu na Africa mu kiyaye domin wannan abin din na America ta fara yi zancen fata zancen iri kin san farare sun danne bakake shi har yanzu da akwai wa'anda ba sa son jin zancen baki a America to shi wannan wanda ya bar wannan mulkin din ai da wa'annan extremist din yayi amfani ai haka shi ya tunzurta su kinga a duk wa'anda suka yi wannan abin babu baki daya babu wanda suke da sha'anin Spanish babu daya babu ma Asiatic su ne wa'annan fararen shi sa aiki yayi da kulkulwan da yadda America take haka shi sa yayi amfani asan cewa da akwai wa'annan enter zoman din wanda ba sa son wa'ansu iri da ya hakan nan ne cin gashe suka fito an ji kunya domin mu kan mu a kasashen mu na Afirka in an yi magana yan siyasan muna magana sha cewa za mu dauki misali da Amerika kwarai da gaske kun ga cewa mu kan mu yanzu mu yi wa kan mu aya kwarai da gaske kin lura ai mu hakura da yadda muka yi tsarin mu tafi in yaso ana tafiya ana gyara shi Allah kawo sauki Allah ne mai bayarwa haka aha sai ka gaga mun ga kasashe da yawa me kasan ya tafiyar da azabe a dake shi kwarai to tsarin da za ku yi ne shi yake sa ku kada masu tafiyar da mulki azabe musamman yanzu ma da muke ci a Afrika muna so mu kwace yancin kanmu shine wala in za mu so she mun yi hakan din su ne saru in suka ga muna hakan nan to ba za su ba wa ɗan hamayyen mu baya ba kwarai she su ce kuma ɗan tarzoma ne to gwanda mun tafi da wa'anda suke kamanta tafiyar da ƙasa da al'umma haka Malaban shugaban kungiyar zabe ta kasar Niger ya bayyana sakamakon zabe ya ce Muhammad Bazoushi ne ya lashe zabe kashi 55 daga cikin 100 Muhammad Usman yara da 45 daga cikin 100 to me zaka ce akan wannan fitowa da matasa suka yi suna tarzoma a cikin gari suna kokona taya wannan Rabiatu wato daga bada sakamakon zabe da aka yi jam'iyyar Muhammad Usman daga bakin kakakinta ya fito ya nuna cewa an yi sata wannan ne yasa ainihin matasan suka fito tituna suka dinga tada hankali wannan tada hankali da aka yi ya rikita ainihi wato kasar Niger gabaki daya hankali na tashi sakamakon zabe na seni tilar ne a fada su kungiyar zabe ce da kasa take bayyana abin da ke gabanta na takaddu da aka dauka daga ainihi mazabu ko wani mazabu to za ta zo ta karanta ta fadi wane ne yafi samun ƙuri'u shi tai maganan kuma tabbatar da mutun shi ne ya ci zabe wannan kotun koli ne na masu zabe ita take tabbatarwa idan aka zo aka karanta wannan ko ga cewa akwai wani matsala ko kuna da wani takardun da ko ga cewa ba a kira sunayensu ba kuna iya kai kara kotu haka kotu ita ce za ta fito ta duba
sannan ta bada sakamakon zabe na ƙarshe wanda idan ta bayar babu wani abin nan. Wannan ne kawo rikici, rikicin kuma ana nan ana ta yi, kuma rikicin ai har yau ana magana cewa ma wakilin RFI magana kawai na tashar kasar Faransa an kai mishi hari, an ji an kone gidansa, an kai masa hari, wanda kuma a demokratiya gaskiya wannan ya saba mu kaidar demokratiya haka. Kuma muna fatan mutanen Niger shi musamman ma Muhammad Usman zai zauna yayi tunani, domin shi ba karamin mutum bane, tsohon shugaba ne na Niger ya haka, saboda haka ya rike shugabancin Niger, ya san ainihi yanda shugabanci yake, ba mutum ne da yazo daga sama ba kawai, dan siyasa ne, ya kware da abubuwa, ya kamata yayi kira da a zauna lafiya, kuma inda akwai wani ƙara da za a yi a kai kotu, kotu ta yanke. Idan kuma kotu ta yanke, a hakura a jira zabe na gaba wanda mai rabo shine zai zama shugaba. Abubakar Gaba, shin dan takara Muhammad Usman ya fito na biyu, ya la'anci yarda aka tafiyar da zabe a wata taron da yayi da ƴan jarido, inda yace zai kai ƙara kotu, me yake hana shugabannin Afrika da su yi hakuri da sakamakon zabe? Shi nake ga miki dazu, ina cikin bumu ilmantu da sha'anin demokrasiya ba. To ai wannan dole a fitar da makaranta musamman na basu karatu, yarda za ka kafin ka dauki ma shugabancin kungiya, ko kuma in ce shugabancin malaban ya ake kika shugabancin jam'iyyar ka, a baka karatu akan wannan yanda za ka yi ka tafiyar da duk wannan kafin ka je ka ce a baka matsayin shugaba, kai ne zaka tsaya in aka zo takara shugabancin kasa, domin duk wannan mun ga cewa Afrika muna fiskantar wannan matsala, shugabannin Afrika musamman ma ba su yadda da wannan sakamakon zabe idan aka yi shi, da buya yake faruwa. Kin san shi ne yake ga miki dazu, shi sha'anin demokrasiya da aka kawo mana bom kasashen mu na Afrika, yadda aka kawo ta ba a zauna an yi nazarin ta, an yi wa manyan masu ƴan siyasa, don lokacin yawancin da yazo jam'iyya ɗaya ne a kasashen mu na Afrika masu magana da harshen Faransanci haka, ba a zauna an yi shi ne ke ba a ilmantar da su ba, ba wa ba su da ilimi bane, suna da ilimin amma ya cancanta wani sa'in a zauna da su a yi abin da ake kira kamar seminar, haka a sake fadakar da su akan menene demokrasi, yaya demokrasi ike tafiya, me ya cancanta a yi kafin a zo a zabe har ya zo wajen sakamakon zabe. To kin ga shaka bar mu akan me, akan ga demokrasi an kawo muku al'umma ne masu zaben wanda suke so su tafiyar da su, shikenan ana aka tsaya kalas ya ka tsaya anan. To she yazo she ba ma amfani da yadda dama muka fita cikin yanayin mu, yadda muke zama a cikin al'umman mu, she zo mana ya zama mana gaba, ya zama zancen iri, ya zama zancen kala na fata da sauransu, ya zama kabilanci da bambanci, abubuwan ne da ya cancanta a somin din a dauki kamar shekara ɗaya ko biyu hanna fadakar da duk wani dan siyasa, duk kuma wani babban dole ba kowa siyasa da yake, a dinga tunatar da mutane cewa kan kuma abin nan ba wai domin ni nan na hagu labaran na dama ba za mu kai suwa da labaran ba. To kin ga she muka zo muka zanta in labaran bai nan a kotun da nake, labaran ya zama mun daura gaba, ƴaƴa ma mem shows ne, mata ma mem shows ne, to kinga shine ki ga abin shi yazo ya rikice mana, shi daga an yi zabe shi ki ji an so mu cewa ban yi da zaben nan ba, kuma kafin ku je zabe wannan ina cikin dan abban da dole ne mu yadda da shi, da akwai kundin da duk wani wanda zai tafi zaben shugaban kasa ko zaben deputation, da akwai abin da kake sai cewa in a karshe sakamakon da kotu ta bayar na yadda da shi, da kowannan fishin wannan ne mai wuya a kasa. To kinga wannan shine da ganin zaki san cewa abin mu ba yin shi muke domin yadda tsari na nan haka, to ba ma yadda da tsari ne domin me muna da wani tunanin akan mu, domin ba
ba a tafi ba a ilmantar da mu ko kuma ai mana seminar kuma a wannan halin ka gani ko an yi seminar din sai an dawo kan nan me isa rabi tunda son rai ne son rai ne kin ga bili kawo matsayin ki nayi me isa malam labaran me isa abubakar me isa wani me isa wani kai yanzu kace me isa ba na son labaran a wajen nan ko da yake labaran ya fi ni karfi haka a zabe ni kaina na sun cewa kafin mu je takarar nan labaran labaran ya fi ni karfi amma kace labaran shi fito shi to yake dan menene nuna mun karfin ka da nuna cewa zaka ita yanzu gaban gashi wannan mun ga san kansan ne da karansan haka to kin ko da haka nan wannan abin da ka ya nuna cewa shi an ancien president ina da mutane are ko da yake jami'u man su da hamaza su da mutane haka amma she su ba sa so su yarda cewa hakan ya su ma wannan jami'ar ta mamaye kasa haka tana da wa'anda suka dafa mata baya har ta samu wannan ɗan zabe zabe misali ya zo mana da baganan Niger muke yi ya zo mana da wani kasa ne ne president wanda ya ci ya dina da deuxième position a deuxième tour ya zama premier haka to kun ga duk ina cin wannan ina cin yadda ina jin gine ne ina cikin yarda tsari yake da kuma mun haƙuri da junayen mu dubila da kasashen mu kada mu rusa kasan mu akan abin da bai kai aka kawo ba madalla malaba akwai abin da zaka kara akan wannan hari da aka kai ma shugaban RFI a kasar Niger hari inda gaskiya wannan wato ya nuna cewa da sauran kaba a rana haka ya kamata mu Afrika mu gane cewa wato dan jarida dai ba mutun ne siyasa ba dan siyasa bane mutun ne mai fadan abubuwa da ke shiga bai kamata a ce an kai masa hari ba kuma muna kira ga dukkan shugabannin kasar Niger su duba Niger su duba cewa kasa ne da take cikin matsala a yanzu na farko kasar Niger kasa ce mai ba wata arziki take da shi wanda zai sa a shiga wani yaki ba a yanzu ya kamata su yi hakuri kasar ta zauna lafiya a samu ci gaba yanzu Niger tuka fara jin dadin kasar su yanzu ne daga lokacin tanja har zuwa Muhammad Yusuf nan aka fara saboda haka wata rikicin ta fito ta yaki ga wannan yaki da ake na Boko Haram kullun kashe mutane ake na yakin Boko Haram a kasar Niger ya kamata su yi hakuri Muhammad Usman yayi hakuri ya ja ya kira mutanen sa da su kwantar da hankalin su abinda kotun koli ta yanke su hakura da shi a jira shekaru mai zuwa madalla mun zo ƙarshen shirin mu to muna gode ma dukkan masu kallon mu da fatan za su ci gaba da kasancewa da mu kuma muna mika godiyar mu ga babban mai gidan mu da ya bamu dama muke gabatar muku da wannan shirin domin mutane su amfana Allah ya saka masa kuma Allah ya dada sa ya rike mu kaman da ya saba amin ya rabbi Abubakar gaba mun zo ƙarshen shirin mu alhamdulillah mun na farko muna wa wanda suka dauki lokacin su suka kalli wannan kuma ko suka saurare mu na wa kuma ku duka wanda kuke tafe da wannan emission da kuma kuke gayyata mu sai sai muna zuwa muna tofawa daidai abin da Allah ya kwace mana muna wa kuma na wa shi babban mai gida fede shi muna masa godiya domin wanda ya baka fili da zaka yi magana al'umman ku su saurara ka fidda su cikin duhun kai ka karo musu haske a wasu abubuwan shine muke masa godiya kuma Allah ya taimake shi kuma ya ci gaba da taimaka wannan gidan talabijin da kuma wannan program na Hausa da gidan wannan gidan talabijin DBS mun gode masa muna kuma duk al'umman mu godiya madalla mun gode to jama'a mun zo ƙarshen shirin mu da fatan kun gamsu da wannan shiri da muka gabatar muku tare da abokan aiki na muna fatan zaman lafiya zai tabbata a ƙasashen mu da baki daya a musamman ma ƙasar Niger da take cikin rikici a yanzu muna fatan zabe zai shige lafiya kuma shugaban wanda ya lashe wannan zabe zai yi shugabanci kaman da ya cancanta a madadin duk abokan aiki na har wannan shiri yake zuwa gare ku da ni mai gabatarwa nake ce muku ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu a nan gidan talabijin GBS she mako mai zuwa in mai kowa mai komai ya kai mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh